kai da wa kake ni da wani ke fa ni kake ma rashin kunya da rashin kunya ne ina ganin ai gida ne kuma ba wanda za a hana shi magana shi ina ko ni ke faɗi kana faɗi ai gaskiya ce ni ke lallai Naziru baka da kunya ni ke faɗi kana faɗi ni ke faɗi dai kana faɗi ko to da kyau kowa yana da damar yin don ba da kai da ni kake ba da wa kuke yi waye makaricin ni kuke ce makariciya da kyau wallahi ba laifin ku bane koshi ne abinci ne dai ko abinci ne dai ko na gani na nemo shi ko cikin kwakwan da ya kawo shi to ba ku cin shi babu wanda zai ci abinci gidan nan tunda abin naku wulakanci ne ku da kuke da abin yi ku je ku nemo ku da bayan ƙarya ba dan Allah ki rabu da wannan ki rabu da hidima ki dan Allah a taimaka abincin nan dai a bawo Allah ya sa abincin masu sana'a su ba a gaya musu abinci wallahi yan zaman banza su ne a gida suke cin abinci waye dan zaman banza